matan nan haka ta ci gaba wai tana goge masa baya, tana ta shashafe shi da baya, tana ta shashafe shi, wanda wato surkuwarsa kenan. Duk a sunan wai ta zo goge mar jiki ne. Ba san ma me yasa matarsa ta ce ta taya ta wasu ayyukan nan ba, har da goge jiki, abinda dai bai kamata a ce wadda ba matanka bane ta maka da yake yana karye ne. Ta ci gaba tana ta shashafe shi ta baya, tana ta tattaba shi da baya. Sai ta dama ta sa dogon riga ne da hijabi, sai ta daga hijabin irin kamar zaka aiki haka, tana ta yuzin kurjinta, tana ta shashafe shi da baya, tana ta tattaba shi. Shi tun da fari dai baya son abin da take, har yanzu hankalin shi zai kama. Tana ta tattaba shi da kurjinta, sai ta gano cewa hankalin shi gaba ɗaya ya tashi, gabansa ya tashi. Sai ta bari abinda take nema ta fara samun nasara. Ta koma kan kafansa wanda ya kare din, ta je inda ba ciwo, ta zanna ta gogoge shi. Ta koma kan ɗayan kafan shi ma kaf gaba ɗaya ka ta gogoge shi. Sai ta koma kan wuyansa, ta gogoge wuyan shi. Dama ta goge ta baya, ba ta goge ta gaba bane, ta fara gogoge wuyan shi ta gaba. Tana ta shashafe shi, tana ta goge wuya, tana wasu rangwada haka, wasu abubuwa da jikinsa dai, duk yanda zai sake tayar da hankali da kyau. Hankalinsa gaba ɗaya zai koma kanta. Ya dinga goge wuyansa, ta zo kan kirjinsa, tana ta shashafe shi, kirjinsa kan tana ta gogewa, ta bata lokaci akan kirjin, tana ta shashafe shi, har ta zo kan kasa kwankwasonsa, ta zo tana ta gogogewa. Ke surkuwa ki zo goge cikin mutum, me kai ki har hannun ki har kwankwason mutum? Ta gogoge shi har da jawo da irin ya sa irin gunto, ya sa wando ne haka, ba dogo sosai ba, irin turkwata haka. Ta jawo ta kasa, ta gogoge kwankwason har da su da manudinsa. Ikon Allah, ta gogoge ta sake ta jawo wando, ta maida sa, tana ta gogoge mar jiki. Kirjin nan ta koma dai ta nitsuwa kan kirjin da ta yi. Sai ta yi kamar ta gama za ta tafi. Shi kuma da yake ya ji daɗin abin da ta yi, kuma yanzu ya gano ita wani irin mutum ne, inda ta dosa da za ta tafi sai ya rike hannunta, sai ya jawo ta. Sai ta juya, sai ta kalle shi, sai ta yi murmushi, ta gano cewa yanzu shi ma ya ba ta haɗin kai. Sai dawo ya rike ta, shi ma ya zo shiga shashafe kirjin ta, yana ta shashafe nonuwan ta, yana ta shashafe kirjin, wato kirjin surkuwansa ɗin kenan. Yana ta shashafe ta, yana ta shashafe ta, har ita ma gaba ɗaya ta fara rikicewa, tana ta tattaba shi. Ba da abin ita ma shiga kanta, tana ta ashe na taɓa ta. Ta zo ta ɗauko hannayenta, ta jawo wandonsa, ta ɗauki ta rike zalmaludonsa, tana ta wasa da shi, tana ta wasa da shi. Gaba ɗaya dukansu biyu, da shi da ita ɗin, yanzu ba sa cikin hayacinsu, suna ta abubuwa dai kamar mata da miji. Kuma wannan matan ba ita ta suguna ta aifi matarsa, ba ma kishiyar mamanta bane, ita ne asalin maman matarsa gungun. Ta zanna ta rike zalmalulun shi, tana ta wasa da shi, yana jin daɗi, yana ce kar ta bari don Allah ta ci gaba. Tana ta yi, ta ma yana ta tattaba ta, sa ta tattaba shi, yana tattaba ta, tana ta wasa da zalmalulun ta da manunun sai ɗauko ya zo ya jawo kanta. Dama tana tsaye ne haka, inda yake tattaba ta sunguya kamar yin daidai, su zanna kamar a daidai kenan. Sai ya jawo ta, ya sungunar da kanta, ta saka bakinta kan zalmalulunsa, tana sha, tana wasa da shi, yana jin daɗi, yana ta wayo Allah kar ta bari. Ko kunya baya ji, wannan matan surkuwarsa ne. Suna ta yi da ta tabbata ya rikici yanzu ya zai a fata, ke fara jan riganta, ya fara cire riganta ita ma. Allah ya rufa musu asiri dai, kofa dai a rufe. Ya fara cire mata riga, yana ta tattaba ta. Da yake shi yana zanne ne, ba mu tashiwa zai iya yi ba, bai iya cire rigan gaba ɗaya ba. Sai ta ɗauki hannayenta ta taya shi ta cire rigan gaba ɗaya, tana ta bari shi yana ta tattaba ta, ita ta tattaba shi, suna ta wasa da junansu haka. Tana ta wasa da shi, tana ta wasa da shi da zalmalu shi, ta tattaba shi gaba ɗaya, sun rikice dukan su biyu. Ta ɗauki, sai zo ya jawo ta, ta tashi, sai ta zanna, ya saka zarmalulunsa a gabanta. Suka fara abubuwa daban-daban, suna ta abubuwa, yana ta ihu, shi kan jin daɗi ko yake shi kuma wakaci ne shi. At least ko da ita bata da hankali, tana ba ai shi bai kamata ce biye mata ya ci gaba haka ba. Yana ta wayo Allah shi. Suka rikice gaba ɗaya. Ina ga da ce ma kofa buɗe da mutum zai shi, kuma ba su san me ke faruwa ba. Suka ci gaba da haka, suka yi ta yi, sun bata lokaci suna ba haka. Dan shi tun dama da ya samu wannan ƙara yana zanne, bai sake saduwa da matansa ba. Dama ina ga yana neman abu makamancin haka. So ta taɓa shi kenan, shine hankalin shi ya tashi. Suka yi ta yi dai ranar, har suka zo suka gaji, sai suka tashi. Ta tashi, ba wanda kuma ya ce ma banda cewa ta ci gaba da wawa, ba wanda ce a bata bude baki ta ce ko tana son shi ko makamanci haka. Ta fara ta taba shi da akwai tana so ta rikitar da shi, sai shi ya zama salon shi ne zai zo ce ta ci gaba, ba wai ita ne kawai za ta fara haka ba. Shi kawai ita kamar ta bashi green light ne kawai. Sun gama haka, sai ta je daki ta wasa ruwa, ta magaji, sai ta je ta kwanta sai bacci dan ebe ta. Sai aka zo ana sallama,
aka zo ana sallama a kofan gida bata ji ba, aka yi ta sallama kafin shi ya ji sai mata magana sai ta je ta duba, to yanda ta yi wanka ta ɗora zani bata kosa kaya ba. Buɗewar ta kofa sai ta ga ta ɗauki hijabi ne ta saka. Buɗewar ta kofa sai ta ga yarta ne, sai tana ce a ta ga hijabin ta sa babba kuma ta ganta zana ka ji ba ta ganin ta ta ce mama ya na ganki haka yau, ta ce wallahi aiki ne na gaji sai na basu ruwa na ce bari kwanta har bacci ya fara ɗauka da na ji sallama ne kawai sai na tashi a guje. Sai take ce mata mama ki dinga huta fa aikin nan zai dinga miki, bata san daban aikin da mamanta ta dinga ya bayan ta ba. Ta ce aikin ai ya zan yi, ai dole taimake ki tun da yanzu ina nan, ya so na tafi sai ki ci gaba da aikin ki. Mai gidan ma ta shigo suka gaisa kaman ba abin da ya faru. Shi dai yana ta jin daɗi ranan, yana nuna kawai na jin daɗi, sai na ce kai mama tana aiki kaza kaza ya kamata ta rika huta, ni ma ina gaya mata amma ba ta yadda. Aka ci gaba da haka, ita kuma tana jin daɗi yanzu cewa mamanta da mai gidanta sun shaku sosai, bata san daban abin da yake faruwa a bayan idonta ranan ba, amma ranan suka fara. Ku biyo mu a karo na gaba ku ji sauran labari, ku subscribe, ku share, ku comment. Assalamu alaikum.